A cikin ƙasashen nan guda uku, an ce wannan shugaban shi ne shugaban da ya fi kowane shugaba cikinsu mai da hankali wajen ganin ya kawo ci gaba na ƙasar shi da al'ummar ƙasar shi baki ɗaya. Sannan kar ku manta cewa wa'annan ƙasashen guda uku su ne suka fita daga ƙungiyar ECOWAS suka kafa ƙungiyarsu mai suna IES ko kuma AES yadda ko wasu suke faɗa. An ce shi wannan shugaban bai damu da bambancin aƙidar shi da kowace ƙasa ba, bai damu da yin faɗa da kowace ƙasa ba, amma duk abin da ya zama mas'ala da zai iya kawo ci gaba ga ƙasar shi to shi yake yi. Shi yasa ake ganin a hasashe shi ne shugaban da ya fi kowane shugaba aiki kai tsaye don ganin ci gaban al'ummarsa. Shin ya kuke ganin wannan magana ɗin? Haka ne shugaban nan ya fi kowane shugaba aiki a cikin shugabannin ƙungiyoyin nan da suke cikin ƙungiya ta IES ko ku? Sai mu ji daga ku. Kada ku manta da sunana Usman Adam Ja'yaƙi Sallama matasan ƙasar Hausa kuma shatan walin ƙasar Hausa. Assalamu alaikum.